kuma suke ganin cewa kare shi wancan din shine daidai, ba su iya fitowa sun faɗi kusakurai da abubuwan da ya kamata a gyara ba a harkan masana'antan, amma suke iya mana raddi da mun fito mun ci abin da aka yi bai dace ba. Don haka su shirya tsayawa ran kiyama su kare abubuwan da yake aikatawa da sauransu. Allah madaukakin sarki ka shirye da mu. Daga ƙarshe ina kiran jan hankalin masoya wayanda suke bibiyan shafin mu, muna muku fatan alheri. Sannan kuma sanarwa ce ta musamman ga wanda suke bibiyan shafin mu, ku shiga YouTube ku je ku yi subscribe din channel mai suna Miftahul Huda Asadul Islam TV. Asadul Islam TV, domin akwai shirin da za mu fara kwanan nan mai taken addinin katsiranka. Za mu raka kawo kissoshi wanda suke masu ma'ana da ɗaukan darasa a cikin kissa. Kun gani ba malam bane ba, dan iska ne kawai. Yayi haka ne dama dan ya ci mutuncin celebrities ya samu subscribers. Gashi nan yanzu yana faɗa muku ku yi subscribe din YouTube channel din shi. Yanzu dama ya haka ne dan ya jawo hankalin mutane. Idan ya jawo hankalin mutane aka karkato kan shi, to sai shi kuma faɗi YouTube channel din shi a yi subscribe. Dama dan iska ne ba malami bane. Kun ji kuma yanzu da kunnan ku ga abin da kuka gani kuma ga abin da ya faɗa. A matsiyacin banza, matsiyacin wofi, ka samu ɗaki ka zo ƙarya kake wa mutane. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron gamin ka da Allah. Dan kutumar uba akan subscribe za ku zo ku dinga mutane kazafi kuna wannan yan turun kwashi.